Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Suna nasu da suka isa da suna. Suna na Haidar. Oke, Malam Haidar, ka kira ni me kake so a maka? Ina so kaman prank ne wanda kake yi. Wanda kake yi. Oke, ya sunanta? Sunanta Khadija. Ba dira Khadija ba. To ina so in tabbatar. To samun nan ba Khadija. Malama Khadija kin shigo komar Haidar fa. Assalamu alaikum. Hello? Malama Khadija a gida? Kun yi sallah lafiya? Masha Allah. Muna yin wani program ne na masoya. Kina ji? Amma muryan ki yi bana jin ki sosai. Kina ji? Yawa kina ji na yanzu? Yawa muna yin wani program ne na masoya ma'ana Frank. Akwai wani saurayin ki kullum yana ba mu labarin ki matar shi yana son ki kin gane? Sai na ce zan ba shi kyauta har inda kika gaya min sunan shi. Yanzu haka yana sauraron ki. Mana saboda ya tabbatar zaki gane shi yasa ya ba mu namban ki. Na'am? Ba kya da samari? Ba kya Frank, alamun kina da wani suke nan. To alamun inda baki gaya mana ba alamun kina da samari kenan. To shi kenan me sunan shi minti ɗaya rage miki. Alamun fa kenan kamar kina da dating da samari kenan inda baki gaya mana sunan shi ba. Eh? To ki gaya mana. Eh. Wane? Ɗahiru. Ke ɗahir kawai ke kulawa? To shi kenan mun gode. Yau ga ɗan talakawa yana son ƴar mai kuɗi. Ina biya sadaki ni ba zan yi lehe ba.